muna kwari ana ta yi akai ruwan mu kai iri muna kwari ana ta yi akai ruwan mu kai iri abun wani ba na gaba Mudassir Brothers salo wasu ba su kai gaba mai jari da abinsa koko yara ba su ji ba mai kudi da kudinsa sai ya zo masa a ko'ina ana ta yi muna ta ji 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 aka yi ruwan mu kai iri abun wani ba naka ba abun wani ba naka ba da yaro da alawa manne da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba biki ya yi biki magarci ya baci da magure bikin dan hajiya ya ce ma yanyan masu daure kai a taso haka sai a zagaya a sha'anin kuɗi idan tafiyar ta zo a kyala mace kan zo ina ma da yar kafa ki dau tafiyar zomo idan magana ta zo a yi ta kawai an zo mai gulma da mai rada ku zo mi musu kozo idan har kun je kwari idan har kun je kwari kai idan kun je kano idan kun je kano ku ce wa mu dan allo da dan kasuwa kawai ya zo ya yi mai sukuno Allah ya yi mai kudi ana ta yi muna ta yi ana ta yi muna ta ji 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 aka yi ruwan mu kai iri abun wani ba naka ba abun wani ba naka ba da yaro da alawa wanne da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba mai jari da abinsa haka yaro da alawa sai a kyale shi ya huta ba za ya yi maka dai ka shuka da gumunka sai ka maida shi abunka za a yaki taka tunda kai ne karamin su kaga kai ne babban su mudan sirrin da mun kace wasu kakansu idan kasuwa kace ka zo ka ga goganku nasibi nai ne ka tsara tsari ne tsayin da za a yi tsawar da za ta tsigo karshen muna nan muna gani akai ba kuna kuni ta kofar da gidan ku mun cuje bazar ku a ƙarshe za ku shuru ana ta yi muna ta ji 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 aka yi ruwan mu kai iri abun wani ba naka ba abun wani ba naka ba da yaro da alawa wanne da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba shirin adad da zanyi na alfarma sai na ya karo da budurwa mai dama in an ka tara tarika tarin girma in na shigo cikinsu sai a gaba dama naziru kawai sarki sarakunan da ya zama lantarki su mata suna adad da zai zama ba sauki alhamdulillahi rabbi kai karibin sarki na wakar san karo sunu suka bai dauki ko ban su amince ba yan kasuwar gwani da wata maraku suke dan kunga mudan sirrin da ya zama gogarma ya tsara zuciyarsa ya zama shafama idan ka ce mu da ta za birnin alfarma mudassir an firaza yadda aka yi nema ga ma da mai kudin da babu ya kama da mu da kina lafiya a tamfar alfarma za mu wuce lekwari mu nemo mai dama a tauna ba a tambata fitafin mai tafuka ai tafin alfarma sai a gaban kurma gajeren nan cibda cibda gada cibda gajera cibda gajeren nan cibda gajeren nan cibda gajeren nan cibda gajera cibda Allah ba ni kuɗi in dai kwari in sai mu da ta in kawo ba wa yar budurwa
ta cibda gajeren nan cibda idan ta fito sai ganta ta yi kalar indiya to shi fa ado inda mu da ta sai cibda gajera cibda ina san ta tana ta san a tamfar nan mu da ta gajera aini da ke haɗin ya zama cibda gajeren nan cibda ya Allah ina roƙonka tunda akwai mu da taska bani idan sai wa yar gajera ta cibda gajera cibda garin Kano tsoho yana ta hankoro da yadda ne yan mai da dukiya kyauro ka zo Kano sai ka ga maganin sauro a nan Kano muka noma masara gero da Hausa ne aka san mutum da ta ɗauro abun ado muka bar wa mu da tasoro a kwalliya sai mu bar su tun da sun hauro mai hassada kuma mu ba shi maganin sakaro a nan Kano wani kojininsa ya hauro mujiya sai mu bar ta tun da ta makaro dama suna ta faɗa cikin batu mafaɗa mu je mu sauraro dan an wuce sai mu ce da su a ɗan taro ina wuni tsoho da rana za a yi bai ko ku dan tsaya sai mu duba mu da in tazo da rana ne ko da safiya din Allah ya samu dace amin